cewa musulmu mai littafi mafi inganci na biyu ya rawaito wai wa iyadu billahi cewa kwace da manzon Allah iwana na Safiya kwace ne mai darajar farko, wanda kuma shaidu da suka gabata a gaban kotun nan sun ce duk sun duba musulmu babu wannan maganar, mu ma kuma mun duba babu wannan a musulmu. To amma kamar ma tuhumar mu a gaban kotu cewa muke shi ya kago maganar ijingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ice kuma musulmi ne ya faɗa, wanda kuma idan muka saurari abin da ya gabata a gaban kotu a yau, wannan dai maganar da shaidu suka ce sun ji ya faɗa a cikin wannan kilif ɗin da ya kawo ya ƙara tabbatarwa. To mu a matsayin mu na masu gabatar da gara za mu ce ma wannan abin da aka gabatar kes ɗin mu yake taimakawa. Shi wannan kilif an ce shaida ne abin nuni kuma daga bangaren ba daga bangaren mu ya fito ba, wannan wanda ya fito daga bangaren sa ne, wanda mu ma namu yana tafi kamar inda na gaya muku wannan jone-jone ne. To kuma akwai namu wanda hukumar 'yan sanda expert waɗanda suke ƙwararru akan harkar kwamfuta su suka tantance shi, wanda kuma aka gabatar da shi a kotu, wanda kotu ta ce a kawo certificate, shi ma za a sa shi za a je. Yanzu ma aikin shari'a ne kotu ta yi separating din chaff and grain, ta tantance tsakuwa da raba daban, wanda kuma wannan abin da aka yi playing duk tuhume-tuhumen da muke yi akan wanda ake kara to ya tabbatar da shi da kansa. Amma sai bayanin sa kuna so ku ce kun yi suka akan wannan audio da aka sa a yau. Wannan audio da aka sa a yau ai mu farin ciki muke yi saboda tuhumar mu ya tabbatar, kuma abin da muke tuhuma na biyu cewa an yi doktorin ma'ana an je bayan fage an harhaɗa nan kwibin da can kwibin da can kwibin, to a bayyane ya tabbata an yi hakan. Akwai maganar mukabala, akwai maganar karatunsa, akwai maganar Ahmad Dakta Guni. Wanda yana zargin kamar shi ma karatuttukan nasa wanda za ku kawo din kamar daddatsewa akai. To ai ni abin da zan ce ita hukumar 'yan sanda ai kaga gwanaye ne wajen bincike kuma expert ne professional ne. Lauyan ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati barista Umar Usman dan Baito kenan, inda yake bayani wato dangane da yadda nasu bangaren tattaunawar da aka yi a kotu a yau, daga nasu bangaren dalilan da shi wanda ake kuma ya gabatar. Nan yanzu dai ga shi malamin nan ya fito daga kotu wannan dama ke sa Abdul Nasir Kabar kenan a halin yanzu tare da jami'an gidan ajiya da gyaran hali suke kokarin shiga mota domin komawa wato gidan ajiya da gyaran hali tun bayan da aka kammala zaman yau, wanda kamar yadda mai sauraro kuka ji a kotu yau ta amince da wato ainihin saka wannan faifan murya inda aka ji aka kuma saurari wannan faifan murya. Tuni dai to motar gidan ajiya da gyaran hali kenan suka ɗauki malamin, wanda a halin yanzu sai kuma zuwa wacce rana idan Allah ya kai mu. Bari mu koma ga lauyan shi Abdul domin mu ji shi ma abin da yake cewa. Amma abin da yake so jama'a su dinga gane shi ne komai girman tuhumar da ake maka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen adali a cikin halitta da Allah yi, shine yace me laifi ma ai masa adalci, yawa ballantana kuma wanda ake tuhuma da laifi da wanda yi laifi da mai neman haƙƙi duk gaba ɗaya ai masa adalci. Wansur akaka zalima aw mazluma, wato kenan dukkanin adalci shine idan aka ce kayi abu da zaka ce ban yi ba a tsaya a duba
a tabbatar ta hanyar shari'a kayan koko ba kai ba a bai taba zama shari'a ba ko koyarwa annabi a ce mutumin da ake zarga da wani laifi shi baya iya cancanta a kare shi ba ko bai cancanta ya samu damar kare kansa ba wannan kuskure barista a al'adar ku damar ya kare kansa idan laifi ya tabbata a hukunta shi ko mu da muka zo a lauyoyi ba mu zo ne kan cewa wai dole sai ya faɗa a'a idan ya yi laifi da masa hukunci in bai laifi kuma a sallame shi a al'adar ku lauyoyi idan kun shigo kuna cewa a baku rekod ma'ana abin da aka yi a shari'a kai kuma ga shi kotu ta yi umarnin ka zo ka kare shi ka fara zuwa yau amma ka sai baka bukatar ma wannan rekod din da me ka dogara da baka bukaci wannan rekod din ba ai duk mutumin da bai fahimci abu ba shi zai ce sai an daga masa idan idan zai dan ya fahimta ni kuma duk abin da aka fara da farko har ƙarshe har zuwa inda na fara na fahimce shi na ga daidai ne a ci gaba ba wata matsala bane ba wannan shi ne yawa abin da kun nake ta kira ga jama'a su fahimta su daina cewa kawai daga zarar an zarge ka cewa kayi batanci ga annabi kawai kashin cin ne a yanke maka hukunci ba tare da an ji ta bakin ka to duk mutumin da ishe ban yi ba yanzu misali a sakamakon wannan abin da ya faru na kisan Digora saboda batanci da ke ga shugaban mu Annabi Muhammad suka ce kiristoci sun yi shirin za su dinga hakin akawun din musulmi Facebook ne ko WhatsApp ne ko da sauransu su dinga yin wannan batanci sai inda za a ce wannan ne akawun din shine to yanzu idan aka zo aka samu wannan batanci akawun din ko na Facebook ko WhatsApp kace sai baka yi ba sai a ce ba za a baka damar kare kanka ba kawai lalle da an tuhume ka sai an yanke maka hukunci kenan to wajibi ne shi ma kamar haka malam cewa duk wannan abubuwan da ake faɗa masa bai faɗa ba ƙarya aka yi masa an yanko can ne an juno can wanda kuma san yana iya yiwa yanzu yaro zaka samu ya haɗa ɗan kilif na bidiyo ya tambayi shugaba Buhari ya amsa tambaya ya tambayi a cikin ya amsa tambaya ba wata tambaya ake musu ya amsa ba wata magana suke yi da ma ake ɗauko ta a sata a wannan muhallin ta bada abin da ake so wato shi ma abin da yake da awa an yi masa kenan dan haka wajibi ne yanzu a ce a kawo rekod guda biyu a kawo su wanda su masu gabatar da ƙara suke zargin cewa abubuwan nan ya faɗi su batunci ne shi kuma a kawo nasa na hakika ya tabbatar da cewa wancan da ake cewa jujjunawar aka yi yanzu amma kamar inda shi lauyan bangaren masu gabatar da ƙara a wajen kotu don ba a cikin kotu da yake cewa kasafin da aka saka jujjunawa kasafin da aka saka kun shi sak babu wani june-june mu ne muke da awar nasin na june-june kuma su nasin ba su kashe kotu ba mu ne ma muke so mu ɗauko nasin mu kawo kotu a haɗa da namun da aka ji da za su aji wanne ne mai june-june saboda haka yanzu ba zan iya sha kenan an yi laifi ba ba zan iya sha ba a yi laifi ba kamar da shi ma bai kamata ya kwaikwayo da cewa an yi laifi ko ba a yi laifi ba wannan aikin kotu ne a barwa kotu mu dai ne namu aikin yanzu me fatan ku a wannan shari'a to fatan mu kamar yadda kuka gani cewa mu dai misali bayan an saka wannan kasa suna gabaki daya inda duk abin da suke ganin cewa wai wannan kasa din da aka saka ya tabbatar da laifin da ake tuma to me ne neman a daga musu su tambayoyi su tambayar yanzu mana ai suka muka yi muka ce ma a'a ya kamata a zuwa a tambayoyi ne amma sai suka yi musu ba su shirya ba saboda sun sake wannan zari saboda iya wannan kasa da aka yi kudayen duk mutumin da yake kotu babu abin da yake face an kare shugaban halitta an kare martabas an kare da wato kuna ga sirrin zana da ku a'a ni ina ga maka ba ni son in shiga wani abin da zai haifar da wata matsala yawa amma har kullum su ina so su tsaya a limitation ɗinsu su masu zargi ne mu kuma masu kare wannan kaɗan kenan kamar yadda kuka kalla daga cikin yadda shari'ar ta kaya a wancan lokaci kafin a yanke wa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa inda a yanzu dai alkali sarki Yola ya gama nasa ya zartarwa da Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya saura gwamna ya saka hannu da dai sauran abin da ya kamata kafin kaddamar da kisan a yanzu wannan hukunci da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar ya zama abu wanda yake wato mafi shahara a bakunan al'umma inda ake ta tattaunawa akan lamarin to jama'a me za ku ci a dangane da wannan hukunci da aka yanke wa Abdul Jabbar muna jiran jin ra'ayinku mun